dangi kaza wa ya sanya sunanki kurewa lissafi wannan sai ma'aikatan banki dandazo na al'umma wannan shi ka wasu mamaki dangadin sadauki ne da uraza mu za mu hau doki gyara gaba dai sakai gaba dai sannan su dai ayya ina kuke ina suke ina yan karatuwan suke ga jirgin hausa ciki muke ira na gida da na tsallake batun tantance gida ake masoyan hamza da ku nike mutanen hamza da ku nike kuma matasan hamza da ku muke yan uwa gun hamza da ku muke abokan hamza da ku muke ga sadauki nan ku miƙe da gaske komai ya faru mai gida annan dangi kaza wa ya sanya sunanki kurewa lissafi wannan sai ma'aikatan banki dandazo na al'umma wannan shi ka wasu mamaki dangadin sadauki ne da uraza mu za mu hau doki gyara gaba dai sakai gaba dai sannan su dai ayya ina kuke ina suke ina yan karatuwan suke ga jirgin hausa ciki muke ira na gida da na tsallake